Tashin hankali yana ƙaruwa a Gabas ta Tsakiya. Amurka ta ƙara tura manyan jiragen yaƙi kamar USS Gerald da USS Abraham Lincoln da USS George Bush zuwa tekun Larabawa. Ana sa ran rundunonin yaƙi guda uku za su taru a yankin kafin ƙarshen watan Afrilu, a daidai lokacin da rikici ke ƙaruwa a mashigin Strait of Hormuz. A gefe guda kuma, kafar labarai ta Iran Tasnim News Agency ta ce Iran na ganin yiwuwar yaƙi ya fi kusa fiye da ci gaba da tattaunawa. Iran ta kuma ce tana cikin shiri sosai kuma a shirye take idan rikici ya ɓarke. Iran ta ƙara ƙarfin samar da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa drone duk da yarjejeniyar tsagaita wuta, inji Janar Musavi, kwamandan rundunar sararin samaniya ta IRGC. Janar Musavi ya wallafa wani bidiyo da ke nuna binciken ajiyar makamai masu linzami da kuma drone. Nan kuma Mujtaba Al-Khamenei, shugaban kolin Iran, inda ya yi wani jawabi akan Najeriya, batutuwa abubuwan da suke faruwa na tashe-tashen hankali, kashe-kashe da sauransu. Ga dai fassarar jawabin zan kawo muku insha Allah, inda yake cewa wani muhimmin batu da nake son kawowa a yau shine abin da ya faru a Najeriya. Ya ku 'yan uwa maza da mata, ku dubi yadda ake tafiyar da duniya da ma'auni biyu. Lokacin da aka kashe mutane 16 a California, duk duniya ta tashi tsaye wajen Allah wadai da wannan ta'addanci da tashin hankali. Lokacin da aka kashe mutane 130 a Paris, dukkan al'ummar duniya sun yi Allah wadai da wannan mummunan aiki. Amma a makon da ya gabata, an samu wani babban kisan kiyashi a Najeriya, inda aka kashe ɗaruruwan musulmi Shi'a a cikin ƙanƙanin lokaci. Mutane ne da suke zanga-zanga cikin lumana aka tarwatsa su, aka kashe su. Ina so in jawo hankalinku zuwa wannan lamari. Mun san babbar barazana a Najeriya ƙungiyar Boko Haram ce, wadda ta daɗe tana addabar al'umma. Amma abin mamaki shine, maimakon sojojin Najeriya su mai da hankali wajen yaƙar Boko Haram, sai suka karkata zuwa ga wasu mutane da ke zanga-zanga cikin lumana, suka yi musu kisan kiyashi. Har ma da jagoransu, Sheikh Ibrahim Zakzayi, an jikkata shi tare da iyalansa. An ce wasu daga cikin 'ya'yansa sun mutu a lokacin rikicin, shi da matarsa sun ji raunuka masu tsanani. To me yasa hakan ke faruwa? Shin wannan ba wani nau'i ne na ta'addanci ba? Tambaya ita ce, wa ke da hannu a bayan wannan lamari? Ya ku 'yan uwa, abin a bayyane yake cewa akwai rashin daidaito a yadda duniya ke mayar da martani ga irin waɗannan abubuwa. Wannan yana nuna cewa dole ne nan gaba mu rinƙa bincike da fahimtar gaskiya a hankali, tare da neman adalci ga kowa ba tare da nuna bambanci ba. To, da wannan na kawo ƙarshen labaran. Ni ne naku Suleiman, ZTV Hausa. Sai kuma a sabon labari idan mun kawo. Da wannan nake ce muku ma'assalam.